ai an yi analysis wani ƙididdiga da aka yi da wani bibiya matan duniya sai aka cewa inda mace tana da kyau ta zama misisi ta zama kyanta ya wuce kyau ita kanta ta yi da tana da kyau to problem ce kada ka aure ta tana da matsala irinsu ba su iya riƙe miji sosai ba kyansu yana yaudararsu tana ganin cewa ko ta rabu da kai akwai gasa nan dubban dubata ana kawo mata hari in ta fita ta ga an ta kallanta kenan to wannan sai yake yaudararta to shi yasa sai daga cewa ba ta riƙe miji yanda ya kamata amma in ta kasance dai ga ta nan dai baina dai baiwa Allah wanda da ƙyar ta sha ma aka aure ta to ta fi riƙe miji ai irin wannan matayen wanda ka iya cewa munana ko waye sun fi riƙe miji saboda ta san da wahala ta shigo to ba za ta so ta kubce ba duk da ana cewa babu mummuna a cikin mata kai kyanka wani shi mummune wannan yake so kai kuma ga mana shine type shine Allah ya ce fanki huma ɗaba lakum minan nisa'i abin da ya da kai abin da kake kallo daban wanda wannan abin da yake kallo daban shi yasa laraba suke kawo ta hikaya kada ka ji na faɗi wannan kalma kuma kai min wata fassara laraba suna kawo ta hikaya suka ce in aka tashi batun aure ana zancen mata ana hira da waye da sauransu ana aika a yin gundan samu mai kyau ko mai kaza waye da sauransu sai ka ji wani ya gwale ka ya ce kada Allah rabu da kyan nan kai dai hali suka ce to in ka bibiya matarsa mummuna ce to ni ba haka nake nufi ba yawwa kada ka yi wata fasa amma laraba ga suka fara ana hira kyau waye da zai ana cewa kyau ai muni wallahi sai kyakkyawa sai da Allah kai rabu da kai dai hali kai dai ka duba hali suka ce to ka bincika nabi suka ce in kaga da sassafe al'adar laraba mutum da sassafe ya fito kofar gidansa yana wa ma inda rabbika khairun wa abqa arzikin Allah shine ai Allah shine Allah waye da sauransu ya ce to an yi walima a kusa da shi ba gaice shi ba ko haka ne ga mutum yana surutu kaza waye da sauransu ai mu Allah ya yi ma to shi ma shigen irin wannan ko an yi wani abu ba gaice shi ba ko an yi wani rabo bai samu ba ko an yi wani abu babu shi a cikin list to sai ka ji ya koma yana Allah yana yarfe yana kaza da sauransu to haka dan adam yake na uku kuma suka ce in ga mutum ya fito daga kotu yana cewa wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina mu ba ma shaida sai da abin da muka sani mu ai ba mu san gaibu ba to suka ce ya je kotu ya ba da shaida alkali ya ki karba ma'ana wannan daga cikin hikimomi da larabawa suke gane furucin mutum in ka ziya kaza to manufarsa kaza shi sa to sabanin matayen duniya mace mai kyau wacce ta ga cewa ta kai kyau da wahala kaga cewa sun iya rike miji sabanin wacce take dai ga ta nan baiwa Allah ce shi sa amma an koma aljanna su suna da kyan suna da kyawawan halin sannan kuma sun iya rike mazaji Allah ubangiji sai ya ce fa bi ayyi